Babban bankin Najeriya CBN ya fitar da sababbin dokoki da sababbin tsare-tsare a game da hada-hada na naira, inda a yanzu CBN ya bayyana cewar ATM machine za su ringa loda ɗan 200 ne kawai da ɗan 500, kuma kowane ɗan Najeriya mai son cire kuɗi ta ATM ko POS zai iya withdraw ɗin naira 20,000 ne kacal a kowace rana, kwatankwacin naira 100,000 a sati kenan. Yayin da idan kuma a banki mutum zai withdraw zai iya cire naira 100,000 ne kawai, ko kuma naira 500 a sati. CBN ya fitar da wannan tsari ne da kuma sauran tsare-tsare tun daga canja launin naira daga kan ɗan 100,000, ɗan 200,000 zuwa ɗan 100,000, da nufin tunkaran matsalar da naira take fuskanta na karewa against dollar. Cikin watanni biyu da suka gabata zuwa yanzu an fuskanci mummunar karewar darajar naira irin wanda ba a taɓa gani ba. Dalili kenan da ya sanya CBN yake ta fito da tsare-tsare kala-kala domin tunkara wannan matsala. Ku biyo mu a cikin bidiyon da za mu gabatar muku nan gaba kaɗan, wanda a cikinsa za mu yi sharhi da fashin baki a game da wannan dokoki da kuma alfanunsu ga tattalin arzikin Najeriya, da kuma yadda zai iya shafi ƙanana da matsakaitan masana'antu, da kuma yadda ya kamata ku gudanar da al'amuran hada-hadar kuɗinku. Mun gode.